Masu kallon mu da sauraron mu barkanmu da warhaka cikin wani sabon shirin na Madubin Kabara. Kamar yadda na ce zan fara yawo ina zakulo mutane zakakurai musamman 'yan Najeriya waɗanda suka shahara a fannoni daban-daban. Wannan ce ta sa muka fara shiga garuruwa na nan Amurka, inda yanzu haka ina wani gari da ake kira Wasau a Wisconsin kenan, jihar a nan Amurka. Assalamu alaikum. So da wani ke magana? So sunana Sabo Tanimu. Ni likita ne a nan wanda ya kware abin da ake ce gastroenterology da endoscopic oncology. Manufa likitan da ke dilin da irin abun damuwa na ciki, na hanji, na koda. Kuma bayan haka ne associate professor ne a UW Madison, University of Wisconsin Madison. Ta nan jihar kenan. Yau a nan jihar. Kuma ni director ne na GI na wannan Mashfi clinic wanda yana dilin da kamar asibiti guda 5 haka na gefen da nake. To amma dai daga fari zan ce ni na taso daga North Bank, Makodi, Benue State. Nigeria kenan. Nigeria kenan. To daga can na fara makaranta na yi St. Mary's Primary School, daga nan na koma secondary school a Tiligado. To amma na gama dai a Maiduguri wanda ake kiran wajen Yarwa Government Secondary School. So bayan haka na samu na je ABU Zaria, a can na yi medical school na. Nan kai ku fara likitanci? Yawa, na fara likitanci na haka. Allah ya taimaka na gama 1995. Sai daga nan sai na je Maiduguri na yi housemanship. So bayan haka sai na zo na je NYSC a Kaduna. Bautar kasa? Ya, bautar kasa. So da na gama wannan shine sai Allah ya taimaka da na samu na zo nan 1998. Karatu ka zo ko ku aiki? To karatu na zo yin. To so da na zo yin karatu, so Allah ya taimaka sai na fara na shiga internal medicine. Menene wato internal medicine? A ce likitan da ke duba kamar lafiyar mutum ga baki da irin na su hawan jini, na su diabetes, na ciwon kamar mai, su cholesterol, irin wani abubuwa. So bayan da na gama shi a 2001 a nan kenan. To saboda ni na so tun da man kware sosai. So da na zo na gama wannan sai na shiga gastroenterology. To ita kuma shi wannan na hanjin kenan. So bayan na gama wannan gastroenterology a 2006 na je na aiki na shekara 1 amma na ga bata yi ba. Dole sake kwarewa. Shine sai na koma Tampa, Florida. Akwai wata ake mata Moffitt Cancer Center a jihar Florida. Jihar Florida. To a can na je na kware na endoscopic oncology din, wato ainihin kwarewa a irin gefen koda da kuma pancreas. To a wajen na koya, so da na gama shi bayan shekara 1. So 2008 sai na shigo nan gari Wasa, Wisconsin. To tun zuwa nan daga 2008 har zuwa nan shekara tun 2008. Yawwa, shekara 11 kenan. Asibitin nan wajen kama a ce asibiti kamar guda 5 haka. To ni ne kadai dai wanda ya kware a wannan. So duk marasa lafiya za a kawo su wajen da nake, sai in dinga taimaka ina musu wannan aiki. So abin da nake kenan. Ina ji kamar da kai magana a kan wannan lokacin akwai wani tsari da fito na wani mashin ne ko menene yanda zai gano cututtuka da ke wani ultrasound wane ne, an ce yanda muka samu labari kana cikin wanda suka yaya ta cewa ya kamata a dinga amfani da wannan, menene shi wannan? Namu ultrasound din wanda muke yi ainihi wannan ya wuce na first level din, saboda shi wannan za ka ɗauka kaman a ce tube ne haka, sai ka sa ma mutum a baki, bututu haka, haka sai ka sa ma mutum a baki ka kai shi cikin ciki. In ka kai cikin ciki shikenan sai ka sa na'urar ya fara aiki. To yana cikin ciki yana aiki, zai nuna maka duk abubuwan da ke cikin ba cikin ba wanda yake surrounding gefen zagaye. To daga nan sai za ka iya ɗaukan ƙaramin kamar allura ne, sai ka je ka tabo ko ka dan ɗibo naman wani ciwo, to kaga sai ka iya nuna me ke faruwa a lokacin zahiri. So wannan yana taimaka ma mutane masu kansa sosai, saboda tun zuwa nan fa asibitin mu nan yanzu kansa da muke samowa na pancreas
saboda zuwa nan ya sa cewa nan ya zama wani santa da ana kawo mutane da yawa su zo a duba su saboda wani. Yawanci kamar yadda muka ce manufar wannan shiri shine yaya za mu zakulo ire-iren mutane irin kuɗin Najeriya kwararru musamman abin da ya shafi likitanci, ko a Najeriya mutum ya kware a likita wani abu bari a kasashen turawa. Ba kai tunanin misali bari ka yi a gida ba, ko nan ya aka yi har kai tunanin cewa bari in zauna in yi a gida. Kamar dai lokacin da nake tasowa so mun san cewa abin likitanci kwarewan shi sosai an fi samu a garin turai. So da Allah ya taimaka da na samu na shigo, to kaga da na zo na kware dai akan wannan yanzu tunda ba wani abu da ya rage haka. To kaga ni to idea nawa shine mu ɗauka wannan knowledge kuma mu je mu taimaka ilimin, mu je mu taimaka ma mutane. Shi sa muka nemo ka. Yaya za ka taimaki mutane a gida? Wannan zan ce thank you for dai wannan question sosai. Wannan abu ne wanda ke zuciya na sosai. Ka san aka ce in kana da abin da kana da passion a ciki, wanda sha'awa wanda kana yi ba wai don kuɗi ba wai don wani ya ce maka o kayi abu mai kyau ba, kai dai kana yi, wato shi yana ƙara maka kuzari. In kaga cewa kana wannan abu kai yana ƙara maka kuzari da ƙara maka jin daɗi, ba wai don kowa ba. To kaga duk mutumin da ya samu irin wannan, in kana irin wannan abu sai ga kana nasarar shi sosai. To so wannan abu shi ya kiro da muka abin da ake ce Tanimu Foundation. To da muka yi abin Tanimu Foundation, ita dai a killa muna abu guda 6. Na fari shine wannan ilimi da na koya nan, sai na ce to ya kamata mu je Najeriya mu dinga dan koya musu. To sai da na fara kowane shekara in na je hutu sai in je ko National Hospital Abuja na kasa yawwa, ko kuma in je Benue State University Teaching Hospital, sai in dinga koya musu da ɗan yan na'urar da suke da shi dai yawwa, sai in je in koya musu likitocin da suke koya, sai in koya musu da ake wannan abu. So duk lokacin da zan zo za su samu mutane sai mu ce a tara su, sai yanzu ina koya ma likitocin su ma suna ganin ake. To na fari kenan. To bayan wannan na biyu sai muka shigo da abin scholarship. To wannan yana zuciya na ne, scholarship mu samu yara da za mu taimaka musu su ma su dan ba su tallafin karatu yawa abin magana ilimi. To na uku kuma sai na zo ne wani abu da ake ce Tanimu Foundation Vocational Center. To na hudu vocational center kamar na koyon sana'o'i? Ya koyon sana'o'i. So a cikin wannan vocational center din muna abu guda 3. So na daya kaga akwai yaran mu a can wanda ko iyaye ba karfin taimaka musu su yi makaranta, wanda kuma ko kuma ba su da kwazon yin makaranta. To ba ma so a bar su a baya, especially ma mata. To sai muka zo muka ce to bari mu koya musu abin dinki. To sai muka sa wajen dinki a wajen, sai yara za su koya na shekara 1. Bayan sun koya na shekara 1, mu daga foundation din sai mu ba su sababbin kekuna in suka gama, kekunan ɗinki sai su je su taimaka ma kansu. To wannan a vocational center. Na biyu kuma sai muka yi computer center a wajen. Kai ma ka shi na yanzu a duniya in baka san kan computer ba akwai matsala, da wuya za ka yi wani abu. To yaran mu ba ma so a bar su a gefe, sai muka sa za su zo kowane wata 6 sai su zo sai a koya musu basic computer skills dai, ainihin dan amfani da ita dai matakin farko. Na tabbatar ko dai su koya su iya at least dai irin su basic typing duka, su yi irin su word application su excel duk basic a koya musu. In suka gama bayan wata 6 sai mu ba su certificate. Wayansu suna iya zuwa masu je su samu aiki, wayansu kuma ya taimaka musu in sun je university ma ka gani in ka iya computer za ka iya ci gaba da yawwa. To na uku a cikin wannan vocational center sai muka gani cewa yaranmu da yawa sai su je wani wajaje da ake kiranta miracle center. Yaro bare karatu ba, wannan da zaka biya jaraba yawa, sai su je kawai ko a rubuta musu a yi satocin ansa amma ba su san komai ba. In ka buga kwakwalwansu ba komai a ciki. Kwalin ne kawai. Yawa, so saboda a kiyaye wannan sai muka ce to abin da za yi bari mu samu yaran da suna SS2 aji 5 kenan kafin su je aji 6 mu zo mu sa su na shekara 1 a dinga koya musu abin science. Kaga in suka je aji 6 nan
sun riga sun koyi sun karantu so physics, physics, chemistry, biology, da math. So kaga in suka je wajen ba yaran mu in suka je haji shida kaga za su iya jaraba ba sai an yi wani sata ba. To abin da vocational center take kenan. Na ji wurin abu hudu yanzu kenan. Akwai kamar wani dan wurin abin da kuka yi da ya shafi likitanci. To akwai wannan. To amma kafin ma mu je wannan akwai kuma wani waje da muka bude na ruwa. To a wajen da na taso saboda mun san cewa samun ruwa yana wahala. Ruwan sha ma kadan yana wahala saboda kasancewa cututtuka ma da ake samu ta wajen ruwa da yawa. So sai muka gani cewa ya kamata mu yi musu bohol a nan makurdi. So da muka yi bohol sai muka sa shi wanda sola ne zai dinga bashi energy din wutar. To haka muka fara ta dai. To shikenan sai muka yi community din sai muka basu muka ce to ku dinga samun ruwa. Kuna samun ruwa suna iba kamar dai a ce so 3 ko so 4 a sati duk ya taimaka musu. To bayan wannan sai muka je library Tanimu Foundation Ultra Modern Public Library. Ɗakin karatu kenan. Ɗakin karatu na ɗalibai. To sai muka gina wannan. So da muka gina ta so wannan mun yi ta ne saboda kasan akwai abin da aka ce in kamar yanzu kana tasowa sai ka ga cewa ga wajen da ake buga kwallo sai yana nan kusa da gidanka sai kuma a ce akwai wani waje da nisa wajen kuma ana buga tennis ne to in ka taso wanne za ka fi koyo na kwallo da ke kusa da gidanka yawa to shine sai muka sa musu library a cikin anguwansu kaga kullum su ta shiga suna ta yi ganin karatu tun ba ra'ayin har zai shiga ciki to ka gane kenan to da muka yi library nan to Allah da daidai zai taimaka to nan inda nake asibitin nake nan sai suka ba mu ma takaddun likitoci da yawa haka na kwashe sai na kai wajen to da muka kai wajen ban bari a haka ba ma to asibitin da suke wannan garin da suke koyan likitanci sai muka iba kamar wanda akwai guda 2 ko 3 a ciki su ma sai mu basu su kuma sai su dinga zuwa suna karatu kaga yaran mu za su gani cewa a'a ga wayansu suna zuwa suna amfani da nan bari mu ma mai kokarin shi bayan library din shine sai muka yi yanzu Tanimu Foundation Diagnostic Center. Yawa ma ce to ina likitanci yawa to ita ne to likitanci ne to wannan so kasan to ainihin tunanin da muka yi wannan kasan abin likitanci tuna ba gini ne kadai ba wanda suke managing wajen likitocin da suke wanda suka kware wajen shine abu mai kyau to da yawa mutane anguwa sun sha damuwa don Allah taimaka mana nace to kaga wannan abin da ba ni zan iya zama a wajen bane to abin da dai zan iya taimakawa shine kamar mu sa wajen da irin da za ku iya zuwa a je a duba ku irin test da ya kamata a yi a gano abubuwa yawa wato shine muka yi wannan to wannan diagnostic center din nan na ɗaya mun yi shi saboda a samu abin ultrasound kamar irin ina mata masu ciki ko kuma wani ciwon ciki daban duk za ku iya zuwa akwai babban likita a wajen zai zo ya muku ultrasound ya duba kamar masu ciki shine na gani a hotunan nan yawwa shine ka gani a hotunan nan yawwa to a ce kamar yanzu akwai mace mai ciki za ki zo wajen a duba ki to mu namun da muka yi a ce yanzu a waje za a karbi ko 2,000 gwadi mu za mu yanke shi zama rabi za mu yanke shi zama rabi kamar 1,000 yawa 1,000 saboda mutanen da suke anguwa kowa ya samu anguwa gari dai su samu wajen yi to na ultrasound din kenan a ɗaya gefen ta kuma sai akwai na lab irin kamar a ce gwadin jini gwadin fitsari gwadin bayan duk irin wannan gwaje-gwajen nan to ita yanzu mun ga matan Allah ya dade muna gani kafin wannan watan Oktoba ya kare za mu samu a buɗe ta so a yi commissioning akwai abin da Bahaushe yake cewa kar a zama inuwar gidinya to dakta ban ka taɓo ba maganar iyali fa da dangi saboda na ga bishiyar a cikin gidanka ana ba wa gidan inuwa ko sai waje to kai dai so ni tun da na taso a zuciyana na so tun dama in taimaka ma mutanen waje tukuna me yasa to saboda na gida an shayi da su ba ɗaya ba so biyu ba so uku ba mun shayi da su an sha taimakawa bayan wannan ma dai haka a yanzu kama a ce yan uwana zuri'a da dangi duka
abinda zan ce an yi su ma a gefen irin abin scholarship nan to sai na tuna na ce to ai ya kamata yi abu guda biyu. Na ɗaya sai Allah ya taimaka sai na yi wani littafi kamar duk history na family din tukuna sai na ɗauko na rubuta ta a cikin takarda. Shine wancan da yake shine bari shi kenan shine wannan to shine littafin kenan sai na rubuta ta gashi nan jarmai family tree scholarship scheme yawa to na ba da tallafi na ba yawa to takardar dai amfanin ta kamar ya haɗo mutane kowa ya san ga tushen da ka fito duka kowa daga layi kowa haka na hada gashi nan naga da hotuna da mutane cewa da duk zuri'a na yi kokari da na samu hotunan aka hada aka yi wannan littafi. To na maganan taimako yan uwa ma nuna mutane shi a shafi yawa shafi shikenan so na maganan taimako yan uwa kuma sai na ce to su ma bari a nemo musu wani dan scholarship to shine aka samu dan scholarship aka hada a ciki to duk yan uwa din kenan za a nemo yaran da suke kaman aji 6 SS3 kenan ko da yan 100 level duk wanda muka ga sun yi kokari sun kai wannan lokaci za mu dan doka a cikin scholarship da muka sa sai mu ba su 500 ne a shekara sai a raba ma yaran da suke wannan 2 category din SS3 ko 100 level sai a raba musu shikenan sai a dinga ba su to inda muka yi kenan a taimaki na 'yan gida. To likita yawanci za ka ga cewa wai da ruwan ciki ake jan dare ke wannan harka ta masu kallon mu za su yarda da ni cewa wannan harka ta foundation ne a taimakawa mutanen gida ne taimakawa na waje ne da duk wani abu da mutum yake so ya dole makasudinsa kuɗi ne. Ina kake samun kuɗin da kake wannan abubuwa tara su kai haka tari ko yaya koko karfin hali ne ka san kowa da yadda yake al'amuransa ka ce karfin hali so kai dai za a ce an gode Allah ko saboda ina aiki a nan as likita Allah ya dan taimaka to da ya taimaka ni inda na yi tunani na ce to kaga wannan abu ba wai a ce kawai ka yi shi lokacin da kake nan ba kaga mutuwa na nan yana iya zuwa kowane lokaci ba lallai ba ne ya gaba mutum ya gaba koma gida yawwa so abin da na yi na gefen foundation sai na sayi gida guda 2 sai aka ba da shi haya to in aka suka kawo kudin haya a ƙarshen shekara ana samun wajen miliyan 1 da ko 500 haka to wannan kudin shine sai a ɗauka a ta amfani da abubuwan da ake na foundation so tun da muka fara gidaje biyun nan da na sa su suke haifar da kuɗin su suke haifar da kuɗin da ake duk abubuwa so ba wani tambaya na an riga an gama to kuma mun aje kowa ya shina yan uwa da duka iyalai duk sun shina na ce wannan gidaje na riga na bar shi na wannan foundation ko ina nan ko ba nan na riga an gama ta to zan dan yi karin bayani anan me kallon mu da sauraron mu malamai za a ji suna cewa akwai sadakatul jariya to wannan shine gidan sun zama wa'annan su ne sadakatul jariya ka san ana maganin cewa za a iya gina rijiya za a iya gina famfo za a to wannan shi zai haifar da abin da za a taimaki yara a wannan foundation din da fatan waɗanda suke kallon mu masu tunanin su irin wannan in mutum yana tunanin ta ina kuɗi za su fito to ya ji a bakin Dr. Sabo Tanimu to daga nan magana kuma jurewa da maganan tafiyar da wuri kamar a foundation din akwai dan management team wanda na daɗe da su mun saba da su kowane shekara na je muna tare da su suna ga daidai nake son abubuwa yawa su suke taimakawa so ka gani akwai mutane a can ce kamar guda ko 4 haka wanda dai muna nan tare da su kullum muke abubuwa tare so kaga akwai Bala Tanimu akwai Yusuf Khalid Omeje akwai Dahiru Muhammad yawa so ka gani akwai kuma wata Rosemary so dukkan muna haɗa kai tare muna haɗa kai duk abubuwan da ke ciki ko a ce ba su ji daga bakina ba za su yi sun gane abin da ke ciki suke haɗawa su yi shi kai musulmi ne yawanci mutane su tunanin to kila ko musulmai yan uwan sai ya abin yake to ni tun tashi na kuma duk masu aiki a waje na sun shina abu ɗaya
tun da muka fara maganar scholarship ma tukuna da muke ba yara scholarship har zuwa yanzu ba ma nuna bambancin addini, bambancin yare ko daga ina ka zo. Duk wanda ya zo wajen sun san cewa da muka fara scholarship za mu ba yara kamar krista guda 5 mu ba musulmai 5. In muka zo wajen 'yan teloli za mu ɗauki 'yan krista guda 3 mu ɗauka muslim guda 3. In muka zo wajen 'yan kwamfuta yara 6 ne tun namu, wannan 3 wannan 3 haka muke raba daidai. Na science wannan 3 wannan 3 har wajen 'yan masu ɗaukan aiki ɗaukan aikin library muna rabawa mu san cewa ga musulmai ga krista kowa a samu a zauna lafiya. Namu damuwan kenan a zauna lafiya. Amma akwai abu daidai da muke dan nuna dan bambanci kankani. Kamar me? To bambanci muna nunawa mun fi ba kamar yaran matanmu. Me yasa? To ka gani maimakon maza kun fi ba yara mata. To bari ga ma ka gani kamar a can Najeriya abu daidai da na gani especially ma a ce north sosai arewa. Arewa irin ba a ɗaukan makarantar mace da mahimmanci gaskiya. To kaga kuma in ka gyara mace ta yi makaranta amfaninta ya fi ma namiji. Bari in gaya ma a gidan da ta yi auren Allah ya taimake ta yaran da za su taso a wajen saboda ta san amfanin makarantar nan ba za ta yi wasa da shi ko ɗaya ba. Babu. Amma in ba ta yi makaranta ba kaga miji shi yana neman kuɗi yana aikin shi, to haka za a zauna sai ka gani yara ba su samu wannan kuzarin da ake so ba. To kaga mace kuma suna da ilimi sosai amma ba a tafin wannan da kyau ba fito da shi. To ka gani shine muka gani duk abubuwan da muke ji muna so mu dan taimaka ma yaran mu 'yan mata su ma su samu su yi kuzari. To kaka mu yanzu wajen aikinmu na diagnostic center ya mun daɗi. In fact kana magana yau nan aka gama interview to dukkan su mata ne. Alhamdulillah. Dukkan su mata ne suka zo. To kaga ya mun daɗi wanda sun yi karatun su sun zo suna neman aiki da kyau kuma wani su gashi suna da aure suna da auren su suna da yara ma amma sun zo suna so ka gani ci gaba ne. To mu abin da ke mana daɗi kenan. Kar a manta dai muna tattaunawa ne da Likita Sabo Tanimu, wani kwararren likita da ke nan jihar Wisconsin a nan kasar Amurka, wanda kuma mun ji abubuwa da yawa daga bakinsa na yadda yake tuna gida duk da yake cewa yana zaune a nan bai shanta ke ya manta da gida din ba. To za mu ci gaba da tattaunawa da shi kamar yadda muka faru ta tun farko. Shin me yake kara maka kwarin gwiwa da wannan abu? Ka san wani lokaci in kana abu za ka ga ko kamfani ne kake ba ma wai foundation na taimako ba, sai ka je lokaci wani kamar in bai wani lokaci ko to me yake kara maka? A duniya dai kamar da na faɗa ɗazu duk abin da kake da passion a jiki shauki wato kana da irin wannan shauki so kaga kana yi ba wai duk mutane su ce maka sun gode ba ko wani ya dinga tafa maka ko dun kana yi saboda wani ya gani ya dinga ce a wannan yana kyauta in dai kai kana yi ne saboda zuciyanka kuma wannan abun shi yake ƙara maka kamar fuel na jikinka wato kamar ruwan jiki ruwan jiki ya ƙara maka ƙarfin yi wato kamar dai a ce Allah ya ɗora maka a jikinka kai ga abin da kake so to in kana da irin wannan a zuciya kuma Allah ya sa dai akan abin mutane ne to kaga wannan ko me ke faruwa zaka kana so kana yi to kai hakan ka taso to shine to anyway ban san dai na gaya ma wannan so kaman mama na ina gani ko a shekara ɗaya kenan fa ina gani sai ta kira tana ce to Sabo zan ɗora ma wani suna bayan Sabo Tanimu zan ce sunan ka Sabo ikon Allah sarki to alhamdulillah to kaga yabi kisa ake son ayi datta kaga zaka da ta faɗa kamar wasa abinda ake so kenan iyaye su ba ma yaran su ƙwarin gwiwa ma'ana ki da ta lura cewa kai ka taimaki wannan kayi wannan ce to ka zama ikon Allah so wannan din sai kaga bakin ta mai kyau ne da uwa ne akan da shine kila sai bi ka kai wannan to alhamdulillah to akwai kalubale a komai mun ji yanzu ka wannan duk abin da ka faɗa nasarori sun fito a ciki menene kalubale babban kalubale challenge ne ko damuwar da take cikin a duniya dai ba abin da ya fi ranka
ranka shine farko. Shine yafi da ranka da na iyalinka. Komin son ka da kake ma abu garinka. In ka ga abin da zai iya ja maka damuwa dole za ka so ka kiyaye, za ka watsa, za ka kiyaye, dole za ka so ka kiyaye. To kaga muna da abokanai da yawa nan da suna so su taimaka ma Najeriya, amma wannan taimako kaga kana so ka je waje ka gama abin da za ka yi ka dawo lafiya. Maganan tsaro yawwa, so kaga ya manufa cewa gwamnati tana da aikin da za ta yi. Yawwa, dama zan ce akwai shawara. Yawwa, shine gwamnati tana da aikin da za ta yi. Kaga muna so mu gani cewa tsaro za ka iya zuwa gida lami lafiyanka ka je ka yi duk abin da za ka yi ka dawo lafiya. Zuwa na August Nigeria, watan Agusta can da ya wuce, watan 8 da muka je wannan diagnostic center namu an gama komai. Niyya na in je a buɗe wannan waje in ga abu ya fara tafiya daidai kafin in zo, amma kwanaki kamar 2 da zuwa mukurdi wajen da mai sai in ji an kama wannan kaza, an kashe wannan kaza. To kaga ina zan tura ma hankali ba nutsuwa, hankali ba zai kwanta ba kwanci hankali. To amma bayan haka ma dai ko taurin rai ne ko ma menene dai haka muka samu mutane civil defense muka same su, haka muka shiga moto muka je dai na je din haka, amma dai in je in shishire abubuwa saboda abin da ina na ɗaukar shekara wajen ɗaya ina tunanin shi. To amma na samu Allah ya taimako na je na yi, amma da kuzare wajen kwana 2 kawai na samu na gudu na bar gari. To kaga ba haka muke so, hankali ba haka ake so. Dole kamar mutanen mu na gida dole a canja culture din kamar tarbiyyan cewa ko me na samu sai dai in ma kaina ko in ma ƴaƴana ko matana ko ba haka yake duniya ba. Duk wajen da matsayin da Allah ya baka ka samu ka zauna wajen ka gyara, saboda ba sai naka kadai ba, waɗansu da duk wanda dai ko ya yi karatu ko ya yi wani aiki dai da ya kamata ya shiga wajen ka gyara mishi waje, in waje ya kyau shikenan dukkan mu za mu ji daɗi, dukkan mu za mu ji daɗi. To da kai magana iyali da ba mutum ya tunanin daga shi sai 'ya'yansa ba, kila masu kallon mu da sauraron mu musamman 'yan mata da zawara wannan likitan akwai iyali saboda magana su an riga kasa kawo maka hali iyali ba Malam Usman. To ina da mata na sunanta Fatima, yanzu mun yi aure wajen shekara 10 kenan, kuma muna da yara guda 3. Na fara sunanta Aisha, na biyun Amira, and then na ƙarshen namiji sunan shi Ahmed. Na magansa yawwa. To na gode sosai, kuma na gode kwarai. Zan yi amfani da wannan dama da ni da waɗanda suke subscribe Madubin Kabara da waɗanda za su kalli wannan shiri a Najeriya ko ma ta ina suka kalla, ina son mu amfani da wannan dama wurin gode maka da ka ba mu lokaci, duk da yake kana da ayyuka sosai, amma ka yadda cewa mu zo mu zauna a weekend mu tattauna gari ya gari tun daga Virginia har zuwa Wisconsin. So na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya taimaka. Amin.